Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran na yau. Hukumar Kwastam za ta mayar wa 'yan kasuwa kayan abinci da ta kwace domin sayar wa 'yan Najeriya. Wasu daga cikin ɗaliban da aka sace a Kaduna sun kubuta daga hannun 'yan bindiga. Sojoji sun kashe 3 a dajin Sambisa tare da kwato tarin makamai da kayan abinci. A labarin ƙetare kuwa, Amurka da Spaniya sun aike wa Falasɗinawa kayan tallafi yayin da Isra'ilawa ke neman a gaggauta sakin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su. Sai kuma a fagen wasanni, inda Ken ya zama zakaran ɗan wasa da ya ci ƙwallaye 3 rigis karo na 4 a Bundesliga a bana. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu a yau Suleiman Hassan. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta ce za ta mayar wa 'yan kasuwa da ta kwace wa kayan abinci da suka shigo da shi, wato kayansu. Shugaban hukumar na ƙasa Bashir Adewale Adeniyi ne ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ya ba da umarnin domin baiwa 'yan kasuwa damar shigar da kayan nasu da kuma sayarwa a kasuwannin Najeriya. Sai dai ya ce sharaɗin mayarwa 'yan kasuwan kayan abincin shine za su sayar wa 'yan Najeriya, ba ɓoyewa za su yi ba. Adeni ya sanar da hakan ne a taron masu ruwa da tsaki a yankin wato Kongolam da ke kan iyakar Najeriya da Nijar a ƙaramar hukumar Mai Addu'a ta jihar Katsina a ranar Asabar. Ya ce shugaban ƙasa ya yi haka ne a ƙoƙarinsa na ganin 'yan Najeriya sun samu isasshen abincin saya, wadda a cewarsa zai kawo sauƙin farashin wato abincin a kasuwanni. Ya ce a halin yanzu a hannunsu akwai kayan abinci cikin manyan motoci sama da 120 da hukumar ta kwace, yana mai fatan cewa idan aka sake su za su shiga kasuwanni a wato samu sauƙi. Shugaban kwastam ɗin ya ce makasudin hakan shine samar da tsaro da wato wadatuwar abinci ga al'ummar Najeriya, musamman ma a wannan hali da ake ciki. Gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da ƙananan hukumomin jihar 34 sun karya farashin kayan abinci albarkacin watan Ramadan mai kamawa. A yau Lahadi ne dai za a fara neman jinjirin wata bisa umarnin Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na 3. A saboda haka ne gwamnatin Katsina ta ware naira biliyan 10 domin sayan hatsi da za a siyarwa masu ƙaramin ƙarfi a farashi mai rahusa a cikin watan azumin. Sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar Ibrahim Kaula Muhammad ya sanar da cewa za a rika sayar da buhun masara, dawa da gero akan naira 20,000 kowannensu, amma a cewarsa ba za a sayarwa mutum guda fiye da kwano 10 ba, domin a tabbatar da adalci da ganin kowa ya samu kayan abincin. A cewarsa iyalai 400 ne ake sa ran za su amfana da abincin mai sauƙin farashi, sai kuma gajiyayyu da tsofaffi 33,000 da za su samu tallafin abincin da kuɗaɗe daga gwamnati. An kafa kwamitocin sayar da hatsin da kuma rabon abincin buɗe baki a matakin jiha a ƙarƙashin jagorancin Malam Khalil Musa Kofar Bai, sai kuma wakilan ƙananan hukumomi da suke cikin kwamitin. Aikin kwamitin ya haɗa da gudanarwa da kuma tabbatar da ingancin girki da kuma adalci a lokacin rabon abincin na buɗe baki, gami da tura kudaden hatsi da aka samu zuwa ga asusun gwamnati. Ɗalibai 28 daga cikin sama da 200 da 'yan bindiga suka sace a jihar Kaduna sun tsere daga hannun miyagun masu garkuwa da su. Gwamnan jihar Katsina Malam Ubasani ne ya tabbatar da kubutar ɗaliban yayin tattaunawa da manema labarai, sai dai ba a bayyana yadda yaran suka samu damar tserewa ba.
Tun da farko dai gwamnan a jiya Asabar ya tarbi bakuncin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima tare da rakashi taro da iyayen yaran da aka sace. A jawabin da ya yi gabanin ci gaba da taron a bayan fage, Shettima ya tabbatar wa iyayen yaran cewa gwamnati ta ƙuduri aniyar ganin an ceto dukkanin yaran da aka sace cikin ƙoshin lafiya. Ya shaida musu cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su tabbatar da cewa an ceto yaran nasu. Ya kuma buƙaci kafafen yaɗa labarai da su riƙa lura da rahotannin da suke bayarwa game da lamarin domin a guji tayar da hankulan jama'a. To har yanzu a bangaren na tsaro a Najeriya, rundunar sojin Najeriya ta Operation Safe Haven da ke tabbatar da tsaro a jihar Plateau, Kaduna da wasu sassan jihar Bauchi ta yi nasarar cafke waɗanda ake zargi da kashe-kashen da ake a jihar Plateau da kudancin Kaduna. Rundunar ta yi wannan jawabi ne a taron manema labarai da ta gudanar a ranar Asabar a headquarter Operation Safe Haven ɗin da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau. Mai magana da yawon rundunar ta Operation Safe Haven Manjo Janar Samson Zakom ya bayyana cewa a ƙoƙarin rundunar na zaƙulo ɓata garin a cikin al'umma sun yi nasarar cafke waɗanda ake zargi da kisan Ardo Kamoru da ke bayan dutsen bako a ƙaramar hukumar zangon Kataf ta jihar Kaduna, Alhaji Sale Umar, da kuma waɗanda ake zargi da kisan tsohon jami'in sojin saman Najeriya MWO Hamza Musa mai ritaya. Har ila yau rundunar ta cafke wasu da ake zargi da sace karafunan titin jirgin ƙasa a nan garin Jos. Ya ce bayan kisan Ardo Kamoru, Alhaji Sale Umar a ranar 27 ga watan Fabrairun 2024 wadda aka yi garkuwa da shi kuma aka karbi naira miliyan 2 kuɗin fansa. Rundunar Operation Safe Haven ɗin ta cafke Bokolo Muhammad da wasu mutum biyu a ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna. Wani mai suna Shaibu wadda ake zargi ya bayyana yadda suka kashe Arɗan kamar haka. Shi wanda mun kashe din kawuna ne, baban dashi ne. Timothy ya biya ce baban shi ya samu kudi, so ya samu mu samu wannan kudi. Shine ya kama na wannan magana na kidnap, sai muka ce to shi yayi shiru. To daga nan ne ranar Alhamis sai na bi na sami shi Shuaibu. Suna ce mishi to ai akwai kudi a wannan gida, ya samu ne mu samu wannan kudi din. To shine shi bayan ya dawo sun bi sun same ni a hanya, na bi na nuna musu gida din, sun shiga. To sai na ji bindiga ya harbi, sai sun kuma fito da matan shi wanda ya mutu. Sai na tambaya mene ya faru, sun yi harbi, sai ita matan tana cewa sun bi sun kashe mijinta ne. Sai mu haɗu ranar Tuesday. Kazalika rundunar ta cafke waɗanda ake zargi da kisan MWO Hamza Musa wadda suka hada da 'ya'yansa biyu da kuma wani da yake mazauni a gurin da mamacin yake. Shi ma Mr. Samson Moses ya bayyana yadda suka kashe kawun nasa. An kashe shi sanadin ya gane akwai wanda ya gane a cikinsu lokacin da za a kashe shi, sai aka kashe shi, aka yanka shi, aka datsa shi. Sai shi yana maganan cewa an kashe Hardo kuma dama ba ainihin a kashe shi ba, kidnappers ɗin shi kawai za a yi. To amma an je an kashe shi gaba ɗaya sakamakon akwai wanda ya gane kada ya zo ya fallasa al'amarin. Wannan sana'a na kashe-kashe ni tun da nike a wannan karan shine na farko da bakwalo ya ce min mu je ga abin da zai mani. A wani yunkuri na musamman cikin ayyukan nata na tabbatar da zaman lafiya kuwa, rundunar ta Operation Safe Haven haɗin gwiwa da hukumar DSS sun cafke manyan motoci guda biyu a hanyar Nepa da ke garin Jos ɗin jihar Plateau ɗauke da karafunan railway da wasu ɓata garin mutane suka sace da wasu kayayyaki da dama. Rundunar sojin Najeriya da ke fafutukar yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso gabashin Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga 3 da kuma lalata sansanin 'yan bindigar a dajin Sambisa. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran rundunar sojin ƙasa Onyeman Nwachukwu ya fitar
ta ce cikin waɗanda sojojin suka kashe har da ɗan wato ƙunar baƙin wake tare da ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 2. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a wani samaman na daban da sojojin suka kai sansanin 'yan bindigar da ke yankin Bululuwa na ƙaramar hukumar Kukawa. Sojojin sun kashe wani ɗan bindiga da ƙwato bindiga guda ƙirar AK-47 da harsasai 14 da babur guda 1 da kayan abinci daga hannunsa. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin kafa kotuna na musamman domin hukunta masu cin zarafin jinsi don yanke hukunci a kan lokaci. Kwamishinar walwalar mata ta wato da ƙananan yara ta jihar Kwamishinar walwalar mata da ƙananan yara haɗa da nakasassu ta jihar Kano Aisha Lawan Saji ta bayyana hakan ne a lokacin bikin ranar mata ta duniya da ya gudana. Kwamishinar wacce ta sami wakilcin babbar sakatariya a ma'aikatar Dr. Sa'adatu Sa'idu Bala ta ce tuni suka mika wannan bukata ga babbar alkalin jihar Kano Dije Abdu Aboki, inda ta ce ma'aikatar shari'a za ta yi nazari tare da ɗaukar matakin da ya dace a kan batun. Ta ce idan har aka samu kotu wacce za a keɓance ta da shari'un da suka shafi cin zarafin jinsi, zai zama cewa ana gaggawar hukunta masu aikata laifin cin mutuncin jinsi. A cewar ta, gwamnatin jihar Kano ta yi nisa wajen gina cibiyoyi 4 na kula da waɗanda aka ci zarafinsu a yankunan masarautun jihar domin ajiye su da kuma dawo da su cikin hayyacinsu domin kada su shiga matsananciyar damuwa. An rawaito cewa kwamishinar ta ƙara da cewa gwamnati ta fara gina cibiyar kula da ci gaban mata wacce za ta zama masauki da wurin taro a duk lokacin da wata hidima ta shafi mata ta taso a jihar da ma yankin arewa maso yamma gaba ɗaya. Ta ce wurin zai zama kamar wato kwatankwacin na ƙasa wadda zai kunshi wurin taro da ɗakunan kwana domin saukar da baƙi mata a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ta kuma ƙara da cewa gwamnatin Kano za ta ci gaba da wato fito da tsare-tsare masu yawa domin tallafawa mata da inganta rayuwar ƙananan yara da nakasassu. To a labarin ƙetare kuwa, rundunar sojin Amurka ta ce jirgin ruwa na dakon kaya ɗauke da kayan agaji da za a kai Gaza na kan hanya ta tekun Mediterranean. An rawaito cewa jirgin yana ɗauke ne da kayan aiki da za a haɗa gada a cikin ruwa da za a sauke kayan da jirgin ke ɗauke da shi. A ɓangare guda kuwa, wani jirgin ruwan Spaniya shi ma ɗauke da tan 200,000 na kayan agaji zai taso daga tashar ruwa ta Cyprus. Ƙungiyoyin agaji dai sun yi wato gargaɗin Falasɗinawa na fama da matsananciyar yunwa sakamakon yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas da ake ci gaba wato da ke cikin wata na 5 da ɓarkewa. A gefe guda kuma, dubban Isra'ilawa a birnin Tel Aviv sun yi zanga-zangar buƙatar a gaggauta sakin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su tare da wato buƙatar Prime Minister Benjamin Netanyahu ya yi murabus. 'Yan sanda sun kama mutane 16 tare da amfani da feshin ruwa domin tarwatsa masu zanga-zangar. Tun da fari dai cibiyar kuka da bayanan sirri ta Mossad ta ce masu shiga tsakani na ta tuntuɓa kan yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su, amma babu alamun cimma nasara. To a fannin wasanni kuwa, Harry Kane ya zama ɗan wasa na farko da ya ci ƙwallo 3 rigis karo na 4 a kakar farko da yake bugawa a Bundesliga. A jiya Asabar, Bayern Munich ta lallasa Mainz da ci 5 da Mainz 0-5 da ci 8 da 1 a wasan mako na 25 a babbar gasar ta Molan ta ƙasar Jamus. Sakamakon wasan ya sa Bayern Munich ta rage tazarar maki, ya koma wato saura 7 tsakaninta da Bayer Leverkusen wadda ke jan ragamar gasar. A yau Lahadi ne kuma Leverkusen da ke jan ragamar gasar za ta gwabza da Wolfsburg, wadda watakila tazarar maki tsakaninta da Bayern ya koma 10 da zarar ta yi nasara a wasan na yau. Bayan ƙwallaye da Kane ya zira 3 rigis a karawar ta jiya,
Sauran da suka ciwa Bayern Munich ƙwallaye sun hada da Thomas Muela da Jamal Musiala da Said Nabi da kuma Leon Goretzka da ya ci ƙwallaye guda biyu. Kane mai shekaru 30 ɗan wasan tawagar Ingila ne kuma ya ci ƙwallaye 30 a wasanni 25 a Bundesliga a kakar nan da ake bugawa. Ya koma Bayern Munich ne daga Tottenham akan kuɗi fam miliyan 90 kafin fara kakar ta bana. Bayern Munich tana fatan lashe Bundesliga na 12 a jere, sai dai Leverkusen ce take jan ragamar teburin da tazarar maki 7. Ta wannan rahoto na wasanni kuma shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, kada a manta za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. A madadin Awwal Ibrahim GSM injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Haruna Umar shine ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki daya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da dumi-dumin su, babu bangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity